subscribing a YouTube channel ɗin mai suna Lafazi Hausa TV. Kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ni da ke mun ɗauki amanar juna mun sa a cikin duniya ta yi mana daɗi mu dai rayuwa ta sauya. Ni da ke mun ɗauki amanar juna mun sa a cikin duniya ta yi mana daɗi mu dai rayuwa ta sauya. Ke na saka farkon lissafi na, ce kika sauya min labari na, sunan ki akwai shi cikin tarihi na, daukan lami ki rubuta jawabi na, zan baki so ko bayan baraye in kin zauna zan tukan da na miki ki ringa tunawa a cikin soyayya. Zuciya kin bani sarautar ta, ni zai rike ta da kyau zan alkinta, rayuwa ke zan yi ba kyauta, ke matsayin ki daban ne kan wata, ni ke kadai ce zan ba sirri na amana, jani ki kai na ga danginki su gwada soyayya. Ni da ke mun ɗauki amanar juna mun sa a cikin duniya ta yi mana daɗi mu dai rayuwa ta sauya. Yin alaƙa ta wani ta kyashe ƙauna ce, bai wa juna sirri an ce ne yarda ce, na riga su ganin ki akan yi saka da na ce, ni ba aure na ki nake marari na dace, zana ja ki na ɗauki sarautar so na baki, zan gaza ki a doki don mu tafi birnin soyayya. Ni da ke mun ɗauki amanar juna mun sa a cikin duniya ta yi mana daɗi mu dai rayuwa ta sauya.